Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mustapha Badamasi na Baraska. Alal haƙiƙa kusa in ce bidiyon da yake ta yawo al'umma suna tunanin kamar sallah nake yi, musamman wasu daga cikin malamai ba sallah nake yi ba, addu'a nake wanda ban ma san ana ɗauka ba. Kuma na yi magana, na ja aya ne akan duk yadda mutum ya iya shirya makirci, Allah yana iya mayar masa da shi kansa. Sannan kuma na kawo hadisin da yake nuna Allah subhanahu wata'ala ya haramta zalunci a bisa kankin kansa, ya kuma sanya shi haramun a cikin al'umma. To idan har misali a ce sallah ce, ya kamata a ga sanda aka yi ruku'u ko dagowa daga ruku'u, sujada ko dagowa daga sujada, ba a nuno ko ɗaya ba. Sannan wanda ya ɗauka da ya so ya adalci ma sai isa gaba ɗaya don al'umma su fahimci wannan abun. Amma ta ina zan yi sallah kuma a inda ba gurin wasa ba, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Wannan guri duk kalar addu'ar da za a yi da za ka yi a gurin, so ake kai nutsu ka yi ta kamar kana yi, domin ba gurin wasa ba ne ba. Amma abin da ya bani mamaki, sai na ga wasu daga cikin malamai suna ta magana akan an ji na yi sallah. To mu ba mu da wani alkhairi kullum da za a yada misali sai sabaninsa. Babu wani abu da muka taɓa yi na alkhairi a duniya sai sabaninsa. Ga halin da muke ciki yanzu, ga a tsakanin yanzu malamanmu yadda kuke cece ku ce, wannan ya faɗa wannan ya faɗa, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Ba ku kawo mana ƙarshen yadda za a abin zai zo ƙarshe ba, mu ci gaba da koyi da ku. Ba ku ka ƙarshen, ba ku fito kun faɗi cewar halin da al'umma suka tsinci kansa na yunwa da fatara da talauci da ake ciki ba. Ba ku nuna yadda ake so a dunkufar da al'ummar arewa da muhimman mutanen da suka ɗan rage mana arewa, duk ba a fito an faɗi wannan ba. Sai a fito a kama abin da misali, tunda ni na san idan kayi ne dan kai nasiha, to ba sallah nake yi ba. Don haka in kayi nasihar ma ba zan iya fahimtar abin da kake nufi ba, tunda da sallar nake, in kai nasiha ko gyara dole ɗauka. Ai duk ɗan adam ai yana iya yin kuskure, ban fi karfin yin kuskure ba. Don haka in an min gyara, ni zan ji daɗi ma in ga nayi wani abu a harkar addini an yi min gyara, ba laifi bane ba, domin gobe zan iya gyarawa misali. Amma baka tuntuɓi yadda za a samu hanyar da za a yi magana da ni a sanar da ni ba misali. Amma kowanne yana ta yada abin da yake tunani a zuciyarsa ko yake tunani a ransa. Ta haka wannan abin ni ba ma sallah ne bare a tunanin wani abu. Ubangiji Allah ka samu dace, Allah ka kiyashe mu dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ganar da mu gaskiya gaskiya ce, Allah ka fahimtar da mu ƙarya ƙarya ce. Dukkanin wasu da suke tunanin suna da wani mugun nufi a zuciyarsu, Allah ya warkar musu da shi, in masu warkuwa ne, in ba masu warkuwa bane ba, Allah ka yi mana maganin su dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومكروا الله والله خير الماكرين. ومكروا الله والله خير الماكرين. إني حرمت الظلم على نفسي، إني حرمت الظلم على نفسي. الله